Allah sarki Maryam. Na'am. Wallahi ni na fi jin daɗi a kowane lokaci in na ganna tare da ke. Ni ma haka. To amma sai in ga kaman ba kya sakin jiki da ni duk da shekaran jiya muka haɗu. Amma har yanzu kaman ba ki gama sakin jiki da ni ba wallahi. Wallahi na damu da kai. Ko? So amma irin yanda kike yi sai in gaban jin daɗi wallahi gaba ɗaya ban samun natsuwa da sukuni. Kamar yaya? To ake saki jiki in kin ganni ya kamata ki dinga fara aki wannan abin tun jiya nake cewa ki mun kisu ma har yanzu ya ki yiwa. Kis kuma. To ai tana ƙara danƙon soyayya yana sa masoya su shaƙu yawan yin kiss. Ka damu Allah ya da lokaci na nan zuwa. Da Allah? In Allah ya. To wani irin lokaci sai yaushe? Ka san dai yanzu rana ne ko? Gaskiya ne. Bai kamata a ce yanayin da mutane ke wucewa ba. A ce wani abu ya shiga tsakanina da kai ba. Ko ba haka ba? Gaskiya ne gaskiya. To bari ina nan har daren ya tunda dai ai ba sauri nake ba. An ce mahaƙurci mawadaci. Ba damu Allah ya kai mu daren. Tunda na ga wani dan sabon kango a nan daren ya na san abin da ya fi kisu ma za a iya mu. Yarki a zuci ban gajiya ba kulluwa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam lafiya kake ta salati kamar ka zo masallaci? Ba da kai ne ba. Har kina iya bude baki ce miki na firar saurayin ki? Ƙwarai da gaske. To hakika lallai soyayyar ki ba soyayyar amana bace. Na baki yadda da amana. Na dauke ki mai gaskiya da riƙon amana a cikin soyayya. Ashe ba haka bane? Malam, Kai kuma har kana da ƙwarin gwiwan gaya mata kalaman da basu dace a kunnuwanta ba? Ina tsaye ina jin kutun ɗazu. Kana neman ka lalata rayuwarta. Allah sarki. To haka bai dace da kai ba. Ina ganin ka kamar mutumin kirki. Ga ka da kamala. To amma ta banza. Ke kuma kina cikin sahun wa'inda suka shiga cikin irin wannan halayen? Bai kamata bai dace da ke ba. Kar ki manta mahaifinki mutumin kirki ne. Mahaifinki ba dattijan banza bane. Na tabbatar da cewa mahaifinki ya yarda da ni ma na yarda da shi. Dalilin da yasa na nemi auren ki kenan saboda yarda da halayenki da ɗabi'unki. Ashe aboki kike da halaye na banza. Malam da ka zo kana ta wannan kalaman kake ta wannan ai da masallaci ka je ka hawo bari ko in kai wa'azi halal zaka samu biya ko kuma ka je bakin kasuwa inda ake taruwa sai ka tasa Qur'ani gaba sai ka ta karanto kana fassara ina ga haka zai ba wai ka zo nan kai ta wani maganganu na soke burutsu da basu da kai basu da gindi ba. Zamani ya canza, duniya ta waye dan mata irin mu suke nema. Ba zai yi kullun ka zo kana ce mata qala Allahu qala rasulu ba. Da Allah isa. Kana faɗin kalamanka ne kawai amma na ɗauki kamar hukunci saboda baka san addini ba, baka san kuma sharuɗa na soyayya ba, baka san haƙƙin mata akan maza ba, sa'annan baka san haƙƙin yar wani a kanka ba. Hakika na yi mamaki musamman a gare ki. Kamar me? Karki ce komai. Ban yi magana da ke ba. A halin yanzu amma da lokacin ki. To ai kai ma ka san shi nake so. Amma karki manta cewa fasora ta fiye da kai. To na ruwana da sati ɗaya ne. Shi so tsuntsu ne yana iya tashi da kan wannan ya koma kan wannan. Da haka ta gane kai gara ne gabi ne baka waye ba san. Ƙwarai da gaske. Yau wasan ya tashi daga kanka ya dawo kaina. Ga wanda za a yi flexing a je barbecue a je habil. Mu je mu yi cilin. To mu je side resort. Tabbas abin da ake faɗa gaskiya ne. Me ake faɗa kaina? Ban ji an ce komai akan ki ba. To amma kamar yadda na san halayen mata, yadda nake jin wasu halaye daban na mata. Mutumin da yake da mutunci, mutumin da ke da kima, mutumin kirki wanda ya zo domin ya raya rayuwarsu. Bibiyan matan kake yi kenan. Bibiyan matan kake yin kenan. A cikin tarbiyya ta gari. Amma kuma ba shi suke so ba. Sun fi son wanda zai bata rayuwarsu, wanda zai kai su club. Ya kai su duk inda ya zama ba. To ai ni duk duniya ba abin da na fi so kamar club. Yawwa. Rayuwa ba da shari ai ba ta yiwa. Baby muna ta bata maka lokaci dan Allah. Mu je. Dan Allah mu je 17. Sai an jima an ka gama wa'azinka ka gane sai ka samu masu kaɗan samu mai jama baki sai ya jama baki in so kai sai ka fassara ka gane wa'azin zai fi tafiya daidai sai mun dawo da Allah ga kofar gidansa nan kaɗan janyo mana So sanadi ne ina son ki gane